sanarwa. Mun gode da kallon tashar Abdul Studio. Mun ga mutanen Sudan, mun ga mutanen Barta Sudan. Ka san Sudan daban, Barta Sudan daban. Idan da Allah ya kai ni Makka, na je Saudiya, sai yau na ya kare a wajen addu'a. Wayyo Allah, wayyo Allah. Ya Allah kai mun kaza. Ai mun je mun ga aiki, mun ga Makka. Kun sha haji. Alhaji Makka ta 46 fa. Ye 46. La ilaha. Kun sha kallo. Wai. Kai jama'a, Alhaji ya ruwan zanzan. la ilaha. Ni ina je rije zanzan. Ai wadi ba nake ba. Ya ke Zigitar nake in ma ciki. ciki Zigitar nake in ma ciki. fanta. Wankan da shakata. Yaya maganar jifan shedan? Ni zan ga maka jifan shedan. Ye Ka ganin nan? Da Allah ya sa aniyar da na dauka na cimma burina. To da daga bana shedan kuma sai dai labari. ya kamar yaya fa? Madalla. Ai ka san duwatsu ake diba ku? To ni sai da shiga da buhu 3. Buhu 6 kai. Na me? Na dutse. Kaga yawancin irin su. To na ɗebo aljihuna laraba ba su gane ba. Gwabza. Da irin wannan kai jifan shedan ne? Irin wannan buhu 6 ne. Na samu tashin farko. Buhu 1 da rabi ne sai kare. Wurga nake ban same shi ba. Wurgawa nake ban same shi ba. Abba can na samu nasarar na gaura mana karbi sai a nan sa. Shi shedan ne. Na kuma sai a nan sa. Ba bi kenan ba. Bi kenan. Muka rufa da shi. Ye Ta bar ta Sudan. Ta titin na bakin harami. Muka kewaya. ta ina da ina? Ta wannan shalaman sir. Ta titin na bakin da harami. Gudu muke ina gaura mu dutse. Sai ku taimaka min. Na ji da cikin larabci ina faɗa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ku taimaka min. Haba bosho, shi fa shedan din ba ganin sa ake ba a ganin sa. Shi jifan shedan din nan fa sunna ce ta Annabi Ibrahim ake da bukata. Lokacin da Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa, shedan ya zo yana nema ya samu kofa ya hana shi aikata aikin Allah, shine ya jefi shedan. Da shedan ya ga bai samu kofa ta nan ba, sai ya koma ta wajen Annabi Isma'il. Yana so ya ziga shi ya babansa ta waye kada a yanka shi. Shi ma ya jefe shi, na ma shedan bai samu kofa ba. Sai ya koma ta wajen mahaifiyar shi Annabi Isma'il, nan ma bai samu kofa ba ta jefe shi. Shine ake dabbaka sunna ta Annabi Ibrahim da iyalinsa. Jifan shedanka ai yana ranka cewa kana aikata abin da Annabi Ibrahim ya aikata. Shikenan. Amma ba a ganin shedan. Ai bosho baka jefi shedan ba. Kawai dai ka samu wani bature ka fasa masa kai. Abin da yasa kuma ka kyale ka saboda a umarnin na addini an hana rigima a wajen aikin haji. Wala jidala aka ce. Babu hayaniya, babu rikici. Shi yasa aka kyale ka kurum. Allah dai samu da shi. To wayin tambaye ka, ya magana tsayawa arfa? Ni tsayawa arfa na tafi siyo labban. Labban ta kowa. Irin madara nan? Na zo na ɗinka, na kwanta a kunna mu abin nan mai sanyi. Bacci ɗauke ni. Ina farka na ga ungun ɗakin ba kowa. Ina sakowa suna dawowa a mota ana ka kasu. Sai aka ce mun daga arfa muke. Kai baka samu tsayawa arfa ba? Ina. Na ce to bari sai Allah ga yin badi. To bosho baka yi haji ba. Ban gane. Hajijiya kai. Ban gane ma hajijiya ba. Yo baka samu tsayawar arfa ba? Ai ba haji. A tsayawar arfan nan fa a nan ne fa inda malamai suka ce annabi ya tsaya ya ce to jama'a a yau na kammala muku addinin ku ba abin da ya rage. To in tambaye ka, ya kuka yi wajen tsayuwa arfa? Ka san nan ma fa ana shan tsayuwa. Tsayuwa bakin tsayuwa. Ya kuka kare. Ni ka san makara ne. Na je siyo labban. Na siyo labban na zo na kunna mun abin da mai sanyi. Kai mu ci dauke ni. Na farka na ga ɗakin ba kowa. Ina gangara ƙasa. Sai daga ana da mutane daga a mota. Baka samu tsayawa alfa ba? An je sun dawo. To ya bosho ai ba haji kai ba hajijiya kai. Ban gane hajijiya ba. Yau dan biya kuɗin nawa bakin kai tare ɗanyen kashi. Ban gane hajijiya ba. Ai ba magana baki bace.
wani sai to Allah ya kan badi to bosho ba haji kai ba hajijiya kai ban gane hajijiya ne ba ce ka je gantali ka dawo kurum ka ce da zuwa na maka da zuwa na haji gwamnan je faiko ya ne faiko wani gari ne gabar da mina birnin mina nan ne faiko gwara ce to ka taho tun daga Kano har faiko a kafa bosho abinda za a yi da Allah hajin baɗi idan za a je duk yanda za a yi ka je wajen bita saboda a karanta maka yaya ake aikin hajjin nan ka haɗe ni ko wallahi bitan nan kaga da da'ili da alakabara sun sa rike hannu za su ce zo mu je gurin bita in ce ai ban santa ba an ce daga ko daga Niger ko daga bitar ba mace wace ne la ilaha illallah ita fa bita fa abin da ake nufi da bita ka zo a koya maka yanda ake aikin haji a koya maka karatu da yanda ake aikin hajin ma kansa inda ka manta a tuna maka inda baka sani ba a sanar da kai shi ne bitar a koya ma aikin haji shine bita ka je wani gurin kidima ba wata mata ce bitar ba aikin haji za a koya maka a karanta maka a nuna maka kuma yanda ake a aikace to wallahi ni dauka ne wata bai wa Allah ce aikace ta zo daga ko daga Tanzania ne ka san Allah diran da Allah ya kai ni maka ko daga Maradi diran da Allah ya kai ni maka na fara addu'a sai yawo na ya kafe saboda addu'a ya Allah ka bani kaza Allah ka ba kasar mu kaza gaskiya Allah ka taimaka mana Allah ka yi mana kaza wallahi to amma Allah ya tsine wa jahilci albarka wai jahil a'a shi jahilci auto bai yi bane ce Allah sarki ya kamata a ce kamar yanda malamai suke faɗa a hadisin Abu Hurairah aka ce a nemi ilimi ko abin ne sunne haka annabi ya ce ko gaskiya to ya kamata a nemi ilimi abin da baka sani ba ka nemi sanin sa ka biya kuɗi ka sai da shanu ka sai da filaye ka sai da gidaje ka biya kuɗin jini ilimin za ka koya min ba koya ma ne ilimin za ka koya min ka ji dan yarinya ni za ka koya ilimi ni za ka koya ilimi yanzu ba shi wannan nuna ma annabi za ka kawo da kanka ni ban sai na kawo da kanka ga annabi amma kai za ka karanta min wai je to ne to bosho duk inda gana aikin alheri a gurin annabi a koya kowane iri ne duk wani aikin alheri da ka gani a wajen annabi aka koya gaskiya ne wallahi a'a wallahi to saboda haka tunda annabi ya ce a nemi ilimi duk abin da zaka yi ka zama kana da ilimin sa wallahi to haka ne gaskiya ne to Allah samu da shi haka idan zaka je hajjin baɗi bitan nan da ni za a je duk ran da Allah ya kai mu Saudiya ka biya mu tafi ka biya kai a'a abin da yasa saboda ni abin yayi siriri a gona zuwa maka an zuwa maka kudin ne suka yi siriri to Allah ya kai mu Allah dai ya kai mu shikenan to amin amma ai mun sha maka amma dai gaskiya baka yi haji ba din hajin da kai 45 ka je gantal ne wato da zuwa na maka gwamman je kawo ai kwara ka je ko in je mina ko in ka je mina ma ai da arziki ya ba to ai ce abin da kake so ka ce kenan bosho kawai da zuwa makanka da zuwa gwara ka je faiko a kafa ma faiko faiko nan gabar da mina